Gani ran kashe daɗi. Ina liman. Kai liman jiya raka'a nawa yayi? Raka'a 14 ba mu. A'a 15 ta yi. Oke 15. Raka'a 15 ka ba mu jiya. Wanga wani yana iskanci na. Fagga magana haka. Raka'a 15 sai da yara sun kai ciwo. Haka take. Akan mi za ka ba mu raka'a 15? Haka ne. Ba mu hujjarka. Akan ni ran ba ku 15. Akan mi za wallahi in baka ba in ba sai na sa an raka da kai ba. Raka'a nawa? Ya faɗa mana Allah ka huci zuciyar sarki. Allah ka huci zuciyar sarki. Wannan ba girman ka na barin kare. Mun fara mu ya sallah 30. Kana bai da ni. La zamanin kakanku. A hutu kai. Kana ji kai Malam Garba? Ina ji ran kashe daɗi. Zamanin kakansu. Wai ashe raka'a 30 aka yi. Haka nan take magana karin kare. Kai kama tuna kenan. Na tuna ran kare, na tuna. Zamanin babanmu na mance lokacin da ana taya da ni raka'a 30 aka yi. To ya aka yi sun kara raka'a 15. Yan kai sun gaza raka 15. Ka san dama can bana ma kai zamanin kakannin mu ko. Na'am. To wanga na geyin babana na. Kana bi da ni. Ina bai da kai. Mun ga mu na kakannin mu na geyin babana na ko da ni ta suna cin ma'ana 25. Kana bi da ni ran da bai. Zamanin nan mutun can baya. An to an fara shi ana raka 15. Yanzu kana gafara. Ya zamanin sarki. Malam Tanimu. Ina ubanka. Yana gira Allah ya zamanin sarki. Ya kai gonan nan to da ni bashi aiki dai ko. Awo. Da mi an kai. An yi noma kuma an yi taben tumati. Yayi Allah shi muka. Allah ya zamanin sarki naga wani dan birni da gimbiya. Wace gimbiya? Gimbiya. Inna qalu. Kuma shi ne lalacewa da wannan dan ma me aka cewa shin dan barkatu ko ni da dan boko ma dai mina ma dai ku kun ga sani shiya kuma naga abin da suka yi bai dace ba wannan ba girman ka na barin kare dan ka dade za mu kawo shi dan ka dade zamna na shiga uku ban lalace ba dan ka dade za a kawo ma shi akai za a doko shi kai ka take to min da shi ka to min da shi kare na shiga uku ban lalace ba ta yi wurin lantana ce ta muku horata sannan kana ji ina ji ranka daɗi. ka ce mata duk gidan uban da kin biya ta tai ta jira ni ta dame me ita ga nan tai ni za a zo ba da mutunci yare girma na in shiga uku ban lalace ba maza ta yi ina yake har yanzu bai kawo shi ba ce ke sauri kanga shi na ko ina dan I want to kai yawo kai ni yaji na rance Allah ya kaja wallahi na baci sarki muna mu yin kasa da kai yanzu na shiga uku ban lalace ba kai halakashi Allah ya taimake ka kai yawo na rance da Allah nan ne yanga baka doko mu na wata sara nan ne yanga zamna ran kai dade na zamna kana yanzu kai ni adda shin dan yace ko ni ce ni na mance ma ko me yace ranka dade ka san mu mu ta kauye da ase ka tuwa ka da kai da asempe o waka kai nan ne yanga masarauta muna masarauta da ranka dade to kana wai haka kai in kana muna turancin ne ina mare kai ya Allah ka dade ni da la ka shi dade sarki na kale mun kai ƙarshe gidan ku babu manya ne zaka zuwa kana jami'a riga da iskanci ba manya gidan ku kai nan masarauta ta kake ba wai can na kake ba birni inda kuka iskanci izafi sai uwaka da kai da izafi sai izafi sai irin yaran nan na lalata ci yan abun ga yan boko na kai alaƙar ɗiyata ni a alaƙar ni kai ka ga ɗiyata kai ni ka so ka ganin gaba masu ba oke now mun kashe daɗi mun kai ƙarshe da gimbiya muna yawan haɓuwa gidan uwan wa kuka kai ƙarshe da ita
ya mata ciki inna lillahi yanzu ya sarki za ka ma wulakanci girbiya irin girbiya da girmanta za ka ma wulakanci ba ni ya tasbihi ba ni na shiga uku wallahi Allah huci wato ka gama da ita Allah huci zuciya sarki Allah huci zuciya ka sai ina jin kama ta ma ka gama da ita na tuba ran kashe dade na tuba magana ne ka son da kai ya assalamu aban dama an gana da minti biyu ta an baka dama dan baba yawa an kashe dade dama mun kai karshe da gembe ta ce mai magana ne ta ce mai za turo uwaye na mai magana da mu da ita shine nace bari to in taso in wurin ka ita gembe ta baka da baka turo uwayen ka wuri na kai ni na ma da kai da zaka turo na shiga uku ban lalace ba kai shi kai ka kai yi mai bayani ya ba sa al'adun kai dade kayan nan ne ga al'adun mu na kauye ba dai suke da na naku wajen na birni kun gane ka gane yanzu ran kai dade ni zan ba da wata shawara in dai an diba ne da wanga yaron da wanga a koma can wajen dambe a kira yan kauyen ga kai ka san wata shekara wanga Tanimu shi ya bige dan gidan Malam Lado na sani ran kai dade kai amata ko banza da ma ina so Tanimu ya gaban ka Tanimu sai ka kashe shi sai an yi dambin nan ba amma da an yi dambe a sai a kira yan gari ni shirin nake ma ko yanzu za a yanta shirin an kashe dadi inda aka gin bayana ko ina a sai ai shela in kai dade yanzu a tashi a tai mu yi sallah mu tai jama'a gari ya aiko ni ya ce za a yi dambe don haka duk na cikin garin ga ana bi kowa su ta wajen kallon dambe na saboda a ga wanda ya yi nasara